wai baka yi kasa game da waƙi ga ta Buhari da muke ciki ba. Buhari ya wai to ka san magana kan general ha hadari ta, amma kuma duk da wai dole na ka san an ce da tashe da bara duk garka aka yi su ko ba gaskiya ba. Wai shaddada shaddada Allahu alaihi annabi ya ce haka. Allahu akbar. Duk wanda ya tsananta mu al'umma ta Allah ka tsananta mu. A'udhu billahi. Buhari ya tsananta ya shaddada ka gane tun da yanzu ka diba ana dauke ba daɗi kamar maganar da muka yi dai bata canza ba. Lokaci na bunƙasar rogo da gurguru ana wanga tashin hankali mutane yanzu han banga aka yi ta abinci wallahi biliya banga ta tuwo ni na alkanci wani ya faɗa min akwai waɗanda yan kasiya na suna aikon boye su 40 da an cimma kun yadda tuwon garka a kura kawai a canye a wuce yanzu gaba ɗaya tsayi nafkin suka sa sannan su ci abinci shi ka sa bule kurun mi an ɗan samu gambu kare ya kato kare da gadon kara sannan ku samu haki mai kauri ku kunna don da an share ku ba ku tsira ba tuma ya za a yi cike gara ku yawa ta kai yawa dole sai kun samu haki na share mai kauri kun kunna yadda kamshin abincin bai tashi kai abin ya zan wallahi duk inda haka da tobile an wuce ana cikin haka libli ya fito ce mana wallahi dina ɗayan Buhari su Zara Buhari da Yusuf Buhari wai biliyan 7 an ka kashe Madina ɗaya ta ƙara makarantar su to ka dai ga Buhari tunda ba mahaukaci na ba bai fara yadda garin da an ka ce yanzu in ka ga mutanen gari ne kamar 'yan Somaliya saboda yan wadu ta ji kowa wala ba magana wasa ba uga yanzu baka san iyaka wani da ya ga dan uwa ne kwanan baya da dawowa ta shi joda ya ga zaune yana dawa ya ga dan uwa ne sai cha brother what's happened to you yace wallahi ya kai dai bari kawai yanzu tun wadda Ramadan ya wuce rashin jankai ya dawo da rashin tausayi da kai kare shidda ba kare kuma loba gaban za ya ga huska ta twace kamar wanda mala'iki ya mara sai ya nuna su ta asibiti a yi test ne a yi mai general test kowane saboda shi tunani ne kila wata rashin lalata ta kamar bai sama laye yawa ɗaya ta bola wadda an ka sai mai irin dogon abin gaɗin nan paket ɗin nan na Hollandia abin ga custard ɗin nan ya ajiye mai katon ɗan madara wala ko da ta dawo kamar an kai shi wurin makanela an cika shi da eskado ya kumburo ya goma to ya ce bura uba to a shi wannan an ka aje mai jikka kwaras wacewa ne irin wa'annan da laraba haka yanzu ka sai dai libil ya ce ai biliyan 7 an ka kashe ga Dina Buhari Dina ɗayan Buhari amma an yi farfesun jarirai mutane ne don dole ka sai ina ɗan shugaban ƙasa ban yiwa a ce talakawa su ce yanka naman jamalu wa dambulu da sauransu da irin su shaton da bakara yauwa to ka gani dole in ni a kalamu akalta irin anu'i awo an rajale ne ba saboda baiwa a ce su suna cin an'amu dabbobin ni'ima ni ma in tsaya nan babu babba ke dole in ci mutum wani to shi Hafiz ya ce an kashe barawo dole ma a bi ka a hankali to na gama cin mutum na haito kai mutum za ka yi min bura ba shi biyu yana baiwa